It's a boy Lization. Recourse to the world. Yeah. Now the change with this. Baba, now the change with this. Mommy, now the change with this. Make una tell me now the change with this. Hey, talk. Muna tekiren change change tazo taba mukashi battle road the sisi balanta nama asamu koshi bashi da makami yayewa ana takara saka talaka akunci olot olot ubangiji ka fitar mu akunci ka fitar mu akunci ka fitar mu akunci muka zabe su suka yashe mu suna ta wahalshe mu sun bar mu babu ko na kamu haba baba ya kamata dai a duba mu ya kamata dai a duba mu talaka be cancanci aka ba ya kamata dai a duba mu baba a duba mu a ba mu namu baba a duba mu a ba mu namu. Now the change with this, Baba. Now the change with this, Mommy. Now the change with this. Make una tell me now the change with this. Hey. Now the change with this. Change it, change it, jama'a. Say for the adua. I'm making moment to Allah. Chicken yell the adua. Look at TIE, the NC, Yasan Arewa, that's Duba Arewa, Dominalization, Ina, the flaws in the Baya Karewa. Baya Karewa, Baya Karewa. So, we had your show in NC Yasan Chicken was as a dinner man, Alcoa Rua, the Wuta, the Hanya Harmas, Jeffrey, Education. By a current in Namu, Ambassador Sina Telushewa. So, Yakamata, either we are Budum, some masses, some more masikishi, more masikon, no more. When there's as a man, a bundesire team, a kemu. Yau sharaban su o da zuwa gida tun lokacin zabe amma yanzu in za su zo gidan ma sai dai a labe kan ku an kara sun ware kamar zabe. Now the change with this, Baba. Now the change with this, Mommy. Now the change with this. Make una tell me now the change with this. Hey. Now the change with this. Yeah. To kishin arewa zalla. Allah ka kare arewa. Yeah, so nanka daga arewa. One love to my nation. Bless Niger. Hashim Zamani Studio, just sitting.